me on the B2K. Yeah, man, let's do this, man. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ta zama bala'i. Corona ta zama bala'i. Ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Yeah, come on, my people shout, corona everywhere. Ala pray to Allah now. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i. Ta zama bala'i. Ta zama bala'i. B2K ne Genie Starboy. All my people nace I'm sorry. Nace I'm sorry. All my people nace I'm sorry. Kun taɓo dole mi magana manyan ƙasan mu 'yan Najeriya. B2K ni ɗan arewa ne al'umman ƙasan mu Najeriya. Kowa ya buɗe kunne ya jiya wannan cuta na COVID-19 ba sallar juma'a an hana ba coci komai an tattare tallakan ƙasan mun sha wuya ba sana'a komai an hana. Sa mana doka ba abinci mi za mu ci sannan ga iyali dama ga yanayi na lokaci manyan kasan mu sun ja mana ba su a London ba su Germany ga kidnapping ga Boko Haram wallahi yan uwa mu bar haram mu tana cewa ai da lahira sun mai da mu kamar wasu bayi wai talaka ne zai sha jarmiya karshe muka koma gidan jiya dan Allah mu duba dan Allah mu duba dan Allah mu duba tallakan Najeriya mi haƙuri canji zai so mana da wuri mu tsaya da addu'a cikin dare cikin dare. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ta zama bala'i, corona ta zama bala'i. Ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Yeah, come on, my people shout, corona everywhere. Ala pray to Allah now. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i. All place Nigeria, kuma Allah ya kauda bala'i. No food, muna ta shan coffee. Hunger, my people see double. Abakai, she ibisu, suna ta hada kashi, muna hada bashi. Ba nama kuma ba abinci. All my people suna ta kunci. For last, we dey stay safe. Did the day ga ma gefe, it's a mayday or a payday. My guy just continue the hustle. For last, we dey stay safe. Did the day ga ma gefe, it's a mayday or a payday. My guy just continue the hustle. Allah kauda bala'i, Allah kauda masifa, Allah kauda Ebola, hadda corona, hadda Ebola. Allah kauda bala'i, Allah kauda masifa, Allah kauda Ebola, hadda corona, hadda Ebola. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ta zama bala'i, corona ta zama bala'i. Ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Yeah, come on, my people shout, corona everywhere. Ala pray to Allah now. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i. Ala kauda bala'i, corona ta zama bala'i. Ala kauda bala'i, COVID-19 bala'i. Ta zama bala'i ala kauda bala'i corona ta zama bala'i ala kauda bala'i bala'i